fara dukkanin wani lamari na. Rabbi ka bani dama a koyaushe in uzuri na, in taya bangwani na Rasulullahi a zuciya na. Da kai nake so Rasulullahi da gaskiya ba da wai ba. Har a cikin jikina da kai fa Rasulu nake gadara, domin in ina da kai ni na san na zarta saura. Kaunar ɗaha ce nake yi fa a zuciya ba da wai ba. Ina fi so a duniya babu kamar sa a zuciyata. Da na sama mukami na mafi daraja suna, ba wuce nisan shugaba da makarta ba za a yi ba. Da na sama mukami da mafi daraja a suna, manzo dan Amina ne Rasulullahi ubangidana. Dan ya zarce gwarzo sadauki ne ba kusan gwani na. Manzo na Rasulullahi nake so ba da wai ba, na faɗa. Sadiq na yin waken ka Rasulu nawa, kai ne ka zamo min bagata ne fa a rayuwa na. Domin kai nake fada babu kamar ka a zuciyata, na saman mukami Rasulullahi ubangidana.